yawa mu'jizozin annabawa ƴan kadan kadan ne ba a taba cewa ga annabin da yake da mu'jiza 30 ba babu 30 babu Qur'ani ya lissafa mu'jizozin mai guda 9 ya lissafa mai 2 ya lissafa mai 3 ya lissafa mai 1 wasu kuma an fade su ma ba a fadin mu'jizozin su ba amma al'ada ce ta Allah yana ba su mu'jizozi duka san da zai aiko su shi ku annabi mu'jizar sa ba ta da iyaka saboda shi mudlaki ne idlaki da'iratul idlak anan aka saka shugaba dalilin da isa mafi yawa ba za su gane shi ba kenan idlaki ne an ce idlaki ko kaga ba kaidi kenan ba kaidi to dan ka gane ma ba kaidin sai al'ummar sa ma sai aka zuba abun a ciki da yawa al'ummar sa aka juye musu duka waɗannan abubuwan da ake ganin na mu'jiza ne na menene yayi sai Allah ya ce duk a cikin al'umma ka zamu bar su ma mu wanzar da su a ciki idan muka wanzar da su dan su gane cewa to kai kuma yanzu a ina kake to yawa yawan mu'jiza sai annabi Muhammadu shi kullun a mu'jiza yake sallallahu alaihi wasallam amma mu'jiza shine a zo da abin da wani ba zai iya ba kuma ma ya ce wannan hujja ta ce in wani zai iya yayi to shi shugaba malam ai abubuwan da yawa ko kyautarsa wani zai iya to ita ma mu'jiza ce kyakkyawan mu'amalarsa wani zai iya ba za a iya ba yadda yake tafiya taka kafa cicciran nan wa ka taba ganin yana cicciran a duniya ya takaffu fil mashi yana tafiya gaba gaba kaga mu'jiza ce shine sabud al asb mai sakakkun jijiya mu'jiza ce wannan an ba da misali cewa az mu zauna a nan mu zauna a nan daga nan mu kai ishakar wanda ya canja zama waye zai tashi ya tafi daidai inda yake tafiya to shi ko kwana 40 zai in ya tashi daidai wa daidai zai ko kwana 40 zai da ya tashi zaka ga kaman bai zauna ba shine ma'ana sabud al asbi jijiyar sa kullun aiki take ko ya tankwashe kafa ko i zauna a haka ko i mike ta ko i yi tafiya duk abu ɗaya ne daga jeriyar tafiya da doguwa shi duk abu ɗaya ne a gunsa idlakin kenan ai da aka bashi a ilimi idlaki ne dan a nuna mudlaki ne ba takarda ba biro ba alƙalami kenan namu ne mu kayyadai sai a ɗauko takarda da alƙalami a rubuta shi kuwa in an ce da alƙalami da rubutu da takarda zai rubutu to ina maganar idlakin nasa yake ba rubutu ba karatu amma duk mai rubutu da karatu nan ne sidratul muntaha da yake zuwa zai samu karatu